yanzu za mu saurari Daji Umar Mana. Daga jami'an ke muna za a hana march da mitin na adawa a garin Zandar. Ban dauki niyya ba an zo, amma da na shi wannan nake to zan zo in gani menene mutanen Zandar yan adawa za su yi. Na gani sai in ce Allah ya sa muku albarka. Allah ya sa abinda suke nihin nan ya karya shi. Allah ya raba Niger da guri system, gurin cuta ko da gurin karya. Dan karya ana yi ma mutanen Nijar shi da yawa. Jiya an dauki jirgi an je kasar Tawa, can kun ji abinda Isu Mahmud ya kai ko? Yake a zamanin shi an ka kawo jirgin kasa a kasar Nijar. Abinda an ka kawo jirgin kara an ka kawo muna jirgin karya don jama'a ba a taba gani ba inda za a yi an kafa jirgin kasa a kasar ne a kowace kasa ba a yi ba etude an san ina ne jirgin zai wuce, ina ne bai yi kamata bai wuce. An san wace irin ayyuka ne ya kamata yi kafin jirgin na ya zo kar ya fada da mutane. Wannan ba yi ba etude technique de taye na jirgi babu. Kenan na wasan kara ne an gayi. Dan ya samu ya ce a zamanin shi ne an kawo jirgi. Karya ne. Cikin siyasa na karyar nasu sun je can kaita an ke simantari za a yi. Aliko Dangote shi ne ya kamata tare da su ya yi shi. Aliko yake shi bai zuwa cikin karya don ba kare etude ba. Kenan karya ne babu kone. Na uku jiya kun gani ya jan salka gama can ma yake ya kafa wuta ne zai ba Nigeria da Burkina da ko'ina. Jama'a tudikin bai kare ba, kenan wutan nan ba a yi an same shi ba cikin wata shekara 10 ne. Kenan a zamanin shi za a gani iri abubuwa da yawa na karya, amma guri nasu guri na karya ne. Ko ya adawa mun ci Allah wannan karya, ana yi mai jama'a karya, ana yi ma al'umma karya, ana yi ma kowa da kowa karya.